ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشيني درسي ندريبيو دسبعين دتقوس أكراتون دا مكي غباتروا نلتافهم بلوغ المرام لتافهم الإمام أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني الله مدعوك كي يمس رحمة مناتكين باب الهبة والأمرة والرقبة باب دا يكيد وكيد بياني أكن نوؤكا كوتا أسن رمضان الله wato kyauta tana da nau'uka daban-daban. Kyauta ba iri ɗaya bace, tana da nau'uka daban-daban. Ibn Hajar ya ware babi saboda bayani akan waɗannan nau'uka na kyauta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu karanta hadisi na biyar da kuma na shida, hadisai guda biyu a wannan babin insha Allah. Waɗannan hadisai guda biyu suna ɗauke da bayani a kan alhibatu lithawabi, kyauta mai kamar ciniki. Daga cikin nau'ukan kyauta waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, akwai kyautar da take kama da ciniki, ita ce ake kira alhibatu lithawabi. وعن عائشة رضي الله عنها أنكروا حديثي دقاء عائشة الله يكرم تيردا، قالت عائشة تشي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية، من زعم الله يكسن تشينا كربان كوتا، ويثيب عليها كما ينسى كيا أكون نكوتر. إذن كباش كوتا زي كربا كما دي ساكا مكا. رواه البخاري. الإمام البخاري يكاو حديث النن يناتكين حديثي دا الإمام المسلم بيروي توسوا ينا كتاب الهبة باب المكافأة في الهبة شيني حديثي ندبو بيدا دريب يدا تمانين دا بيارو كما حديث ينا سنن أبي داود باب في قبول الهدية قبول الهدايا شيني حديثي ندبو أكو دريب يدا تلاتين دا شدا. Haka nan al-Imam al-Tirmizi shi ma ya rawaito hadisin wato a cikin sunan al-Tirmizi babu ma jaa fi qabulil hadiyya wal mukafa'ati 'alayha. Wannan hadisin ya inganta takhrijin sayna irwa'ul galil hadisi na 603. To Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari المجلد نبي رشافي نا دريبيو دا أربعين دا تقوص حديث عائشة عائشة ما ترمز عن الله صلى الله عليه وسلم تكيبا ملاباري ما ترمتن تاهي كواسن هلنسا
Aisha take ba mu labari irin rayuwar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karban kyauta idan an bashi idan aka bashi kyauta zai karba amma idan ya karba zai sa kayya akan wannan kyautar me take nufi da cewa Annabi yana sa kayya akan kyauta yakbalul hadiyya wa yusibu alaiha Ibn Hajar yace yu'ti alladhi yuhdi lahu badalaha wanda ya ba mu annabi kyauta to annabi sallallahu alaihi wasallam yana bashi madadin wannan kyautar da ya masa annabi sallallahu alaihi wasallam zai saka mishi ba tukuici bane idan aka ce tukuici shine a aiko kyauta ga mutum wanda yazo da kyautan kamar kyauta ko dan wani yazo da kyauta gare ka kai kuma sai ka dau wani abu ka bashi wannan shine tukuici ba shi bane kai da ka kawo kyautan annabi sallallahu alaihi wasallam zai maka kyauta kaga ya mai da kyautan da kamar wal muradu bi sawab abinda Aisha take nufi da cewa yusibu alaiha athawabu anan shine al mujazatu wato sakayya ka dauki kyauta ka ba mu annabi sai annabi ya saka maka akan wannan kyauta wa aqalluhu ma yusawi qimatal hadiyya mafi karancin abinda annabi zai baka wato shine ya zama daidai da abinda ka zo da shi mafi karanci wato ba zai yi ka ba mu annabi kyauta sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka kyautan da ya kasa abinda ka zo da shi ba aqalluhu mafi karanci shine annabi zai baka daidai da abinda ka zo da shi wato wannan yana daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don musulmin kwarai yana son ya san halayen annabi saboda ya koyi da shi wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ya kwadaitar da mu a cikin alqur'ani laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana idan dai mutun yana neman kyakkyawan abun koyi a rayuwarsa to annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya isa ya zamanto abin koyi gare ka Allah ya kwadaitar da mu mu rika koyi da halayen manzonsa a wurare daban-daban a cikin alqur'ani to don haka Aisha take bada labari ga wani hali na annabi sallallahu alaihi wasallam wato annabi yana karban kyauta idan an bashi kaga karban kyauta abu ne mai kyau to sannan kuma annabi yana sa kayya akan wannan kyautar da aka bashi ba wai Aisha ce ta kadai ta bada labarin nan ba idan ka bincike hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu sahabbai da suka bada labari sun kai shida sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suka bada labarin irin wannan halin sun kai mutun shida idan ka karanta riwayar kowane sahabi irin labarin da ya bayar game da manzon Allah zaka gane wato irin wannan kyautar da Aisha take magana akai wanda shine dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a karkashin babul hadaya babul hiba saboda ya karantar da mu ga wani irin kyauta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwarsa sahabi na biyu shine Abu Huraira Allah ya kara masa yarda zan karanta wadannan riwayoyin ka ji kowane sahabi abin da ya bada labari wato irin labarin da ya bayar game da wannan salo na kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hadisin Abu Huraira ya bada labarin wani abu da ya auku wanda hadisi na gaba ya zo da bayani mai kamar haka inna arabiyan ahda li rasulillah bakara an taba samu wani balaraban kauye ya dauki raqumi budurwar raqumi ita ce ake kira albakara ya dauki budurwar raqumi ya ba mu annabi kyauta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa'awwabahu minha sita bakarati manzon Allah sai ya bashi raqumai guda shida a madadin wannan raqumi daidai ba guda daidai bashi fatasakhathu amma abin mamaki wannan balaraban sai ransa ya baci kai kyautan raqumi guda an baka guda shida amma ranka ya baci fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam labarin nan sai iso ga annabi ya rasulullah
balaraban nan da ya baka raƙumi guda ka bashi shida bai ji daɗi ba. Fahamidallaha wa asna alai, manzon Allah sai ya yabo ga Allah yayi huduba yace inna fulanan ahada ilayya naqatan, wani ya kawo min kyautan taguwa daya raƙumi. Fa awattuhu minha sitta bakaratin, ni kuma na musanya masa da raƙumi guda shida. Fa zalla sahitan, sai gashi yana fushi. Walaqad hamamtu Allah aqbala hadiyya, manzo Allah yace to gaskiya ni yanzu nayi yunkuri ba zan sake karban kyautan wani ba, illa min qurashiyin, sai dai fa idan mutumin nan ba quraishi ne, aw ansariyin, ko kuwa musulmin madina, aw saqafiyin, ko kuwa mutumin banu saqif, aw dausi, ko kuwa mutumin da yake kabilar ad-dausu, wato ko dai mutumin makka, ko mutumin madina, ko mutumin taif, ko mutumin yaman. Waɗannan mutane su ne wayayyu, su ne suka san ya kamata. Manzon Allah ya ce to gaba ba zan karɓi kyautar kowa ba sai waɗannan. Wannan hadisin da Abu Huraira yana sunanu Tirmizi, babun fi saqifin wa bani hanifa. Sannan a sunanu Tirmizi akwai riwaya ta biyu ta Abu Huraira ɗin har yanzu. Abu Huraira ya ce ahda rajulun min bani fazarata ila nabiyyi naqatan min iblihi allati kanu asabu bilgaba, wato wani balarabe yayi kyautar raƙumi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan balaraben yana daga kabilar banu fazara. Fa awadahu minha ba'd al-iwab, sai manzon Allah ya canza mar, wato ya bashi wasu raƙuma a madadin wannan da aka bashi. Fatasakhata, sai wannan mutumin ransa ya baci. Fasami'tu rasulullahi ala hadha al-minbar, Abu Huraira yace sai naji manzon Allah akan wannan minbarin yana huduba, yaqulu, yana cewa inna rijalan min al-arab yahdi ahaduhum al-hadiyya, ana samu mutane daga larabawan kauye, mutun ya dauko kyauta ya kawo. Fa u'awwiduhu minha biqadri ma indi, in canza mar da gurgudan abin da ke tare da ni. Thumma yatasakhatuhu, sannan duk da haka ransa ya baci. Fa yadhallu yatasakhatu fi alayya, ya ci gaba yana fushi da ni, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce waymullah waymullahi la aqbalu ba'da maqami haza, a bayan tsayi wannan tawa ba zan sake karban kyauta ba. Min rajulin min al-arab hadiyya, duk wani mutumin kauye idan ya kawo kyautarsa ba zan karba ba daga wannan tsayuwar tawa, illa min qurashiyin, sai fa in mutumin da ya bani kyautar nan ba quraishi ne, au ansari, ko musulmin madina, au saqafi, ko musulmin wato taif, au dausi, ko musulmin yaman, waɗannan su ne kaɗai zan karba. Hadisin yana sunanu nasa'i, kuma yana sahihu ibn hibban min wajihin akhar, yana dhikru iradatul mustafa tarka qabulil hadiyya illa an qaba'ilil ma'rufa, wanda wannan ya nuna cewa waɗannan kabilu sun samu wata martaba. Idan annabi zai ce zan daina karban kyauta daga kowa sai kabila hudu, kaga waɗannan kabilu kenan suna da wata martaba ta musamman. Wannan dalilin yasa al-Imam Tirmizi yayi babi dan ya nuna falalar mutanen Ta'ifa. Mutanen Ta'ifa suna da kima a wajen manzon Allah, tunda har annabi ya ce zan daina karban kyauta sai gurin mutanen gari hudu, sai ya kirga Ta'ifa a cikin waɗannan garuruwa. Hadisin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 3946, da kuma sahihu Jami'i Saghir, hadisi na 2072. Wannan hadisin riwayar Abu Huraira kenan, wanda in ka lura labarin da Abu Huraira ya bayar sai ya dace da bayanin Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Aisha ta ce annabi yana karɓan kyauta ya saka. Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kyautan wani balarabe raƙumi guda, amma annabi ya bashi raƙumi guda shida, balaraben nan ransa ya ɓaci. Tana yiwuwa balaraben yana so a bashi 50 ne ko 100, wanda yake gwada maka haƙurin manzon Allah da kuma kirkinsa. Ka ba da raƙumi ɗaya a baka guda shida, kuma duk da haka mutum ransa ya ɓaci. To sai mutum na uku shi ne Anas bin Malik al-Ansari.
Anas ya bada labari ya ce innal muhajirin qalu ya rasulullah, muhajirai su ne waɗanda suke zama a garin Madina, waɗanda sun yi hijira ne suka dawo Madina, su ne al-muhajiru. Suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, zahaba al-ansaru bil ajri kullihi, musulman Madina din nan sun tafi da lada duka, duk ladan da ake samu sun tafi da shi. Wanda wannan shi ke nuna maka su sahabbai suna musabaka akan aikin alkhairi. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, sahabbai musabaka su akan lada ne. Sai almuhajiruna suka lura al-ansar sun fi su lada, sai suka zo ga annabi, kai ya rasulullah, ka duba dai wahalar da almuhajiruna suka sha, sun bar makka, an cutar da su akan addini, sun yi hijira sun zo Madina. Ai ya kamata a ce ladan su yafi yawa, amma da suka yi nazari sai suka ga har yanzu ba su cimma wato kafar al-ansar ta wajen lada ba. Ce ya rasulullah, waɗannan mutane sun tafi da lada gaba ɗaya. Shine sai manzon Allah ya ce, la, ba haka bane, ma da autumullah lahum, mutukar kun musu addu'a, wa asnaitum alaihim bihi, kuka yaba musu alkhairin su, to ladan naku yana tafiya daidai. Hadisin yana sunan Tirmizi, yana kitabu sifatul qiyama, lafazi da yazo a sunan Abi Dawud, babun fi shukrin ma'ruf, da kuma sunanun Nasa'i, babu ma yaqulu liman sana'a ilayhi ma'rufa, hadisin Anas har yanzu. قالت المهاجرون, المهاجرون suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, zahabat al-ansar bil ajri kulli, musulman Madina sun tafi da lada gaba ɗayan shi. Sai suka bayyana dalili, ma ra'ayna qauman ahsana nawalan li kaseerin, ba mu taba ganin mutanen da wato suke kyautata alkhairi, ba sa ganin yawan alkhairi, ba mu taba ganin mutane irin mutanen Madina din nan ba. Wato zai maka alkhairi bai ganin abin da ya maka yana da yawa. Wala ahsana muwasatan fi qalilin minhu, komai karancin abin da mutumin Madina yake da shi zai iya dauka ya baka. Wanda shi yasa Allah ya bada shaida akan su a Qur'ani, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasu, inji Allah, idan Allah ya yabi mutum a cikin alkur'ani, kar ma ka binciki halin wannan ya kai makura. Allah ya yabi halin mutanen Madina. To saboda haka sai almuhajiruna suke cewa, kai ba mu taba gani ba, ka san mutanen maka kuma yan kasuwa ne, suna tafiya sassan duniya, su tafi Yaman, su tafi Sham, saboda haka suna mu'amala da al'umma daban-daban. Suka ce amma ba mu taba ganin mutane irin waɗannan mutanen Madina ba. Wa asharakuna fil mahna'i kafauna al-mu'na, sun ɗauke mana nauyin, wato ɗawainiya sun riga sun ɗauke. Idan ka taho Madina, mutum ya baka gona, karka ɗauka ya baka aron gona sai ya sa ido ka je ka yi noma, zai baka aron gonan. Sannan idan ka tashi noman ya magaya a ma noma, idan aka tashi girbi ya maka gayya a ma girbi, to sai ya zama kamar kyauta ya baka. Shine sai manzon Allah ya ce, alaysa tusnuna alaihim bihi, shin ba kwa yaba musu in sun muku alkhairi, watad'una lahum, kuma kuna musu addu'a? Qalu bala, suka ce eh muna yi. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa zaka bi zaka, to ai wannan yayi daidai da wancan. Wato idan mutun zai maka alkhairi ya baka komai yawan kyautansa, komai yawan alkhairi, idan ka yaba mar ladan ka dai ne da nashi. Idan ma baka yaba mishi ba kamar addu'a, ladan ku dai ne. Wanda hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Kitab al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, yana Sahih al-Targhib, hadisi na 967. Littafin Tuhfat al-Ahwazi, sharhin Sunan al-Tirmidhi, juz'i na 7, shafin 203. Al-Mubarak Furi yace, ma dumtum tad'una lahum bi khairin, matukar kuna musu addu'a ta alkhairi, idan suka muku wani abu mai kyau, fa inna du'aakum yaqumu bi hasanatihim ilaykum, wannan addu'ar da kuka yi sai ta zama daidai kyautatawa da suka yi muku, wa thawabu hasanatikum raji'un alaykum,
sannan kuma ladan wato ladan da ladan abin da suka aikata ya zamanto ya koma gare su kuma kun samu naku suka ce fa kaifa nujazihim taya za a yi musaka musu ya rasulullah manzon Allah ya ce la laysal amru kama za'amtu ai ba wai sakayya bace idan mutum ya maka alkhairi ba lalle bane sai ka iya biyan shi fa innakum idza asnaytum alaihim shukran li sani'ihim idan kun yaba musu saboda abinda suka aikata mai kyau wa dumtum alaihi kuma ba wai yabo sau daya ba ya zama kun dawoma kan wannan yabo gare su faqad jazaitumuhu to kun saka musu alkhairin da suka yi muku wannan hadisin na Anas ya zamanto yana tafiya daidai da hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda saboda ya gwada cewa sahabbai sun kwaikwayi manzon Allah kamar yadda Aisha take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan amar yakan yana karban kyauta kuma yana sakayya akan wannan kyauta to sahabbai sun gane mutanen Madina suna almuhajiruna kyauta almuhajiruna sun kasa saka musu wannan shi yasa suka damu har suka kawo damuwar su gaban manzon Allah kaga ashe sahabbai sun yi koyi da wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi riko da ita Allah ka samu iya rikewa to suka zo suke ce ma annabi ya rasulullah to ga sunnar ka idan an yi wa mutun kyauta ya saka ya rama mu kuma mun kasa sai annabi ya ce to ba kwa yabawa ba kwa addu'a ai daidai ne mutun na uku shine Abdullah ibn Umar Allah ya kara masa yarda ya kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan hadisin ya zo da umarni kaga hadisin Aisha labari ne kana yakbalu alhadiyata wa yusibu alaiha labari take ba mu annabi yana karban kyauta yayi sakayya akan wannan kyauta amma hadisin Abdullah ibn Umar annabi sallallahu alaihi wasallam yace manista'adha billahi fa'izuhu wa man sa'ala billahi fa'atuhu wa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu manzo Allah yace idan mutun ya muku alkhairi anan ma'rufan ba a ce kyauta na kudi kyauta na kaya manzo Allah yace duk wanda ya muku alkhairi shine alma'ruf kowane abu mai kyau in dai mutun ya maka wani abu mai kyau manzo Allah yace fakafi'uhu saka mai to kaga an samu umarni daga bakin manzo Allah idan wani ya maka alkhairi ka saka mishi fakafi'uhu almukafa'a wanda shine ya dace da kalmar Aisha da tace wa yusibu alaiha fa in lam tajidu idan ba ku samu abinda za ku saka mishin ba mutun ne ya maka alkhairi ya baka kudi kai kuma baka da kudi ya za kai sai manzon Allah ya ce fad'u lahu sai ku yi ta masa addu'a hatta ya alama har sai ya sani an qad kafa'tumuhu cewa yanzu kan kun biya shi to kaga addu'ar ba sau daya za a yi ba kenan shi yasa al-imam mubarak furi yake cewa wa dumtum alaihi ku dawwama akan wannan godiyar ka rika yabon wannan alkhairi har abada karka ce sau daya zaka yaba mishi zaka ce ai wani ya taba mun ai wani mutumin kirki ne manzo Allah yace za ku yi ta masa addu'a har sai ya sani tunda annabi yace har sai ya sani addu'ar ba a boye zaka yi ba shi a gaban sa ne wannan shi yasa aka kira shi as-sana'u wannan yasa lokacin da al-muhajirun suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah al-ansar sun tafi da lada sai manzo Allah yace alaysa tufnuna alaihim ashe ba kwa yaba musu ai addu'ar da zaka yi a gaban mutun don ya sani yabo ne gare shi kaga ana son ai addu'a a bayan mutun amma idan mutun ya maka alkhairi addu'ar da zaka yi a gaban sa me yasa saboda manzon Allah yace hatta ya alama an qad kafa'tumuhu har sai ya san kun saka mishi ya za a yi sani in baka yi addu'an a gaban shi ba saboda kai idan mutun ya maka alkhairi ka masa addu'a Allah ya saka ma da alkhairi ka masa addu'a ya ji kuma addu'ar ka karfafa har sai ya san cewa kun yaba mu abin da ya aikata wannan riwaya kenan lafazi guda dan hadisin ya zo da lafuzza kamar kashi uku daga Abdullah ibn Umar Allah ya kara masa yarda wannan riwaya tana silsilatu sahiha
hadisin 254 hadisin riwaya ce ta al-Imam Ahmad kuma tana sunan Abi Daud kitabu zakati babu atiya man sa'ala billah lafazi na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ista'adha billahi fa'aidhuhu wa man sa'ala billahi fa'a'tuhu wa man da'akum fa'ajibuhu wa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu idan mutun ya muku alkhairi ku saka mishi fa in lam tajidu ma tukafi'unahu idan ba ku samu abin da za ku saka mishi ba fad'u lahu sai ku masa addu'a hatta tarau kaga wancan riwayar hatta ya'lama wannan lafazi fa hatta tarau annakum qad kafa'tum ku yi ta masa addu'a har sai ku kun gani cewa yanzu kun saka mishi kaga lafazi na farko kumar addu'a har sai ya san kun saka mishi na biyu ku masa addu'a har sai kun ga cewar kun saka mishi shi ma wannan lafazi ya inganta yana sahihu sunan Abi Daud hadisi na 2108 da sahihu sunan Nasa'i hadisi na 2567 lafazi na uku annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ya'lama hatta tarau hatta ta'lamu wadannan kalmomi su suke nuna cewar addu'ar da zaka yi ma wanda ya maka alkhairi ba sau daya bane kuma ba zaka yi ta aboye ba kuma ba zaka fasa ba matukar bakarama ba saboda wannan addu'ar ita ce ke fansar alkhairin da mutumin ya maka wannan umarni ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisin yana sahih zahiri na hadisin kamar yadda zamu karanta bayanin malamai a gaba mutum na biyar shine Jabir bin Abdullah al-Ansari Allah ya kara masa yarda Jabir yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace man u'tiya ata'an duk wanda aka mar kyauta fa wajada in ya samu hali falyajzi bihi to yarama kaga nan ma umarni ne duk wanda aka mar kyauta idan ya samu hali to yarama ya biya wa man lam yajid wanda bai samu halin ba fa falyusni sai yayi ta yabawa fa inna man asna wanda yayi yabo faqad ashkara yayi godiya faqad shakara wa man katama wanda ya boye yabonsa faqad kafara wannan yayi butulci inji annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin jabir yana sunan abi daud babun fi shukrul ma'ruf yana sunan at-tirmizi babu ma jaa fil mutashabbi bima lam yu'tahu hadisin yana sahihu targhib hadisi na 968 to kaga hadisin jabir shi ma yazo da umarni annabi sallallahu alaihi wasallam yace man u'tiya ata'an duk wanda aka mar kyauta kowace kyauta fa wajada yani sa'atan maliya idan har ka samu hali na dukiya annabi yace falyajzi bihi ya kamata ya saka wato kenan idan mutum ya maka alkhairi ana nan ana binka bashi kaga da yawa mun dauka kyauta kyauta ce to ga umurnin manzon Allah yana nuna cewa duk kyautar da aka mafa sai ka rama sharadin shine idan baka da abin da zaka rama to ka yaba kaga wannan lafazi na hadisin Jabir hadisin Abdullah bin Umar kai addu'a addu'ar ma ba sau daya ba sai ka gamsu cewar addu'ar da kai ma wannan bawan Allah yanzu kai kana ganin ai addu'ar ta kai kyautar da shi ma shi kansa ya san cewa ka saka mar bisa ga alkhairin da ya maka to wannan yazo da lafazin umarni idan dai an mutum an mar wata kyauta to lalle ne idan ya samu hali sai ya saka ya akai sai mutum na shida wanda shine hadisin da zamu karanta a yanzu shine hadisi na gaba min al-adilla wa an ibni abbas an karbo hadisin daga abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa qala abdullah ibn abbas yace wa haba rajulun li rasulillahi naqatan wani mutun ya taba yin kyautar taguwa ga manzon allah idan aka ce annaka macan raqumi amma tunda an ce annaqatu hadisin sai dan bambanta da hadisin abu huraira don hadisin abu huraira ya ce karamar taguwa ce wato budurwan raqumi wannan kuma annaka
wani mutum ya taba daukar raƙumi taguwa ya bama annabi sallallahu alaihi wasallam fa asabahu alaiha sai manzon Allah ya saka mar kaga hadisin sai ya dace da lafazin Aisha yakbalul hadiyata wa yusibu alaiha fa asabahu annabi ya saka mishi fa kala sai annabi ya tambaye shi radita ka yarda ku duba hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba wa mutum kyauta kuma ka tambaye shi wannan kyautar ta maka ko a ƙara a wani lafazi manzon Allah ya ce a radita maimakon radita ya ce a radita kala sai mutum ya ce la gaskiya ban yarda ba fa zadahu sai annabi ya ƙara mishi fa kala sai manzon Allah ya sake tambayansa radita ka yarda kala la ya ce a ban yarda ba fa zadahu annabi ya ƙara mar wato idan kana gani akwai marasa kunya a yanzu an yi waɗanda rashin kunyan nasu ya fi na yanzu waɗanda ba su ma san ya kamata ba amma annabi ya yi haƙuri da su saboda haka yasa ya zama babban abin koyi ga wani ɗan adam kowane ɗan adam saboda duk rashin hankali da kake tsammani wato za ka iya gani a rayuwa manzon Allah ya ga irinsa ka ba wa mutum kyauta ka ce ka gamsu ya ce a'a a ƙara ka gamsu a'a kala radita ka yarda da ya ƙara mar kala sai ya ce na'am ƙware ko yanzu dai na gamsu rawahu ahmad hadisin al-imamu ahmad ya rawaito shine hadisi na 2682 a littafin al-musnad wa sahahahu ibn hibban ya inganta wannan riwaya wannan hadisin akwai ƙari ga hadisin wanda shi ibn hajar bai kawo ba a hadisin abdullahi ibn abbas ƙarshen hadisin sai ya dace da hadisin da muka karanta na abu huraira allah ya ƙara musu yarda wato annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laqad hamamtu alla attahiba hibatan na yi yunkurin ba zan sake karɓan wata kyauta ba allah attahiba hibatan la aqbalul hadiya ba zan sake karɓan wata kyauta ba illa min qurashiyyin aw ansariyyin aw saqafiyyin sai dai daga baqurayshi ko mutumin madina ko ko mutumin ta'if hadisin abdullahi ibn abbas yana irwa'ul galil hadisi na 2603 wannan wato ya nuna cewar kamar dai mutum guda ne abin da ya faru wato game da kyautar da ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin abu huraira da hadisin abdullahi ibn abbas suna da dan kamanni me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yunkurin zai daina karban kyauta sai na wasu mutane kawai me yasa malamai sun yi bayani hadisan nan da muka karanta sun bada amsa a fili dan da ka ji hadisin abu huraira mutum ne ya bada raƙumi guda a bashi guda shida amma ransa ya ɓaci hadisin abdullahi ibn abbas mutum ne ya bada raƙumi a bashi wanda ya fi nashi a ce ya maka ya ce bai yi ba a ƙara ya maka ya ce bai yi ba a ƙara ya maka ya ce bai su kaga idan annabi ya ce ya daina karɓan kyautan wasu mutane ba mamaki waɗannan mutane da suka yi ma annabi irin wannan rashin hankali suna da siffa ta musamman da ake ganewa wannan ya zo cikin bayanin masana kamar ibn al-athir a littafin an-nihayatu fi garib al-hadith wal athar a juz'i na 5 shafi na 231 yace asali waɗanda suka yi ma annabi rashin hankalin nan ƙauyawa ne shi ba ƙauye bai san abin da ya dace a yi ba saboda rashin wato wayewan kai zai aikata wani abu baya ganin abin kunya ne amma idan aka ce mutumin makka mutumin madina mutumin ta'if mutumin yaman waɗannan mutanen mazauna birane ne wayayyu ne saboda yawan mu'amala da mutane suna tafiye-tafiye saboda haka sun samu fahimtar abin da ya kamata a ce wato mutum yana tare da shi na kyawun hali to amma mutumin da ke zama ƙauye bai taɓa barin ƙauyensa ba mamaki tun da aka haife shi har ya tsufa idan ya aikata ma wani abu shi yana ganin daidai ne amma kai kuma a wurinka amma rashin hankali shine ibn al-asir ya ce li'annahum ashabu mudin wa qura larabawa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ke zama a birane akwai waɗanda ke zama a ƙauyuka waɗanda ke zama a birane da ƙauyuka ɗin nan
أعرف بمكارم الأخلاق سوسن سان كاوا وان هالاي أما ودن دكي زما أداجي مكيايا ودن دباسو دولن زمان مسمى ما سو قولاني kaga baya da za a yi kace ka daidaita halin su da balaraban da ya zama mazauni ne a birni ko a kauye wanda ya zo cikin bayanin Abu Ubaidin yace ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jafa'an fi akhlaqil badia annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wauta ta sashin halayen mutanen da ke zama a daji wa zihaban anil muru'a dan abinda ya kamata a ce mutum ya rike na mutunci sai ya zamanto mutumin da ke zama kauye daji zaka ga bai damu da wannan din ba wa talaban li ziyadati ala ma wahabu sai mutum musamman da yake ya ji labari dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahara labari in ya tafi kauye ba kauye sai ya ji labari ga wani mutum ya zo madina in kana son ka samu rakumi 10 je ka bashi daya yace to sai ya dauko raƙuminsa musamman sai ya taho birni yana zuwa sai ya ce ma annabi ga raƙumi ai kaga ya kawo ne dan ya samu 10 to yanda labarin ya iso gare shi idan aka bashi 5 kaga abi da gamsu ba shi an gaya mar in ka ba da ɗaya zaka samu 10 da yazo sai ya samu 5 talaban li ziyadati ala ma wahabu fa khassa ahlal qura al arabiyya khassa bi qabul al hadiyya minhum saboda haka sai manzon Allah ya ce to zai maganin wannan saboda kar ma labari ya ringa yaduwa a kauyuka mutun ya dauko kyautarsa ya kawo yana bukatan kari su mutanen birni sun gane annabi abinda yake aikatawa yana kwadaitar da mutane ne su rike halayen kwarai ba wai yana nuna kasaita na shi mai dukiya ne ba amma ba kauye shi zai dauka abinda annabi yake yi yana nuna yana da dukiya ne ba wai maganan ya koya wa mutane halin kwarai bane shi mutumin birni ya gane amma mutumin kauye ba zai gane ba shine manzon Allah sai ya ce to daga yau bazan karbi kyautar ba sai ga wayayyu idan ba kauye ya kawo kyautarsa duna ahlil badiyati li galabatil jafa'i ala akhlaqihim saboda wauta da ke tare da su bazan karbi wannan kyautar ba to shi ma Abu Huraira Allah ya kara masa yarda ya ba da labarin abinda Abdullah ibn Abbas ya faɗa din nan wanda mun karanta hadisin Abu Huraira ta riwayar da ya kawo na farko sannan riwayar ta biyu tana dacewa da labarin Abdullah ibn Abbas ahda rajulun min bani fazara kamar yadda muka karanta an samu wani balarabe kabilar banu fazara mutane da suke zama a yankin Najd wal Hijaz ya kawo kyautar raƙumi ga annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya bashi musanyan abin da ya kawo sai ransa ya baci shine manzon Allah ya hau minbari yayi wannan bayani manzon Allah ya rantsa da Allah yana cewa na yi yunkurin ba zan sake karban kyauta ba sai daga wajen mutane ya ayyana su min qurashiyyin aw ansariyyin aw saqafiyyin aw dawsiyyin wanda shi ma hadisin Abu Huraira ya zo da lafuzza kamar kashi uku na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqbalu ba'ada qiyami haza wannan lafazi guda kenan manzon Allah ya ce bayan tsayi wannan da nayi akan minbarin nan ba dan sake karban kyauta ba sai na waɗannan mutanen garuruwa ko dai ba quraishi aw ansari aw dawsi aw saqafi lafazi na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waymullahi la aqbalu ba'da yawmi haza daga yau ba dan sake karban kyauta ba illa an yakuna muhajiran qurashiyyan aw ansariyan aw dawsiyan aw saqafiyan wanda wannan yana sunan abi daud yana kitabul ijara babun fi qabulil hadaya sai lafazi na uku annabi sallallahu alaihi wasallam yace waymullah ina rantsuwa da allah la aqbalu ba'da ami haza bayan shekarar bana badan sake karban kyauta ba so lafazan guda uku ne ko da ya ce bayan tsayuwa ta dinnan ko bayan wannan ranar ko kuma bayan shekara daga yau badan sake karban kyauta ba sai ya nuna dai alƙawari annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan ba zai karbi kyautan ba
me ye dalilin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Mun riga mun samu amsa cikin waɗannan hadisai da muka karanta. Dalilin da ya sa manzon Allah ya yi yunkurin ba zai sake karɓan kyauta daga wani ba, wannan wato ba wai yana nuna cewar manzon Allah ya kyamaci kyautan mutanen ƙauye ba ne, la umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala, wanda ya zo cikin sharhin sunan Abi Dawud Aunul Ma'bud mujallad na 9 shafin 329, kariha qabulal hadiya mimman kana alba'is lahu alaiha talabul istiksari, wanda ya kawo kyauta da nufin ya samu ƙari annabi ya ce ba zai karba ba. Innama khusal madhkurina fi bi hadhihi alfadila lima urifa fihim min sakawati an-nafs wa ulwi alhimma. Amma ba Quraishi, mutumin Madina, mutumin Yaman, mutumin Ta'if, waɗannan wayayyu ne an riga an san su. Saboda haka idan mutum ya ɗauko kyauta ya kawo ma annabi, annabi zai karɓa. Amma wanda bai fito daga waɗannan garuruwa ba, annabi ya ce ba zai karɓi kyautansa ba. Me hikima? Saboda Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam a suratul Muddathir irin wannan kyautar. Wala tamnun tastakthir. Idan aka ce tamnun, kalma ce ta al'atiyya, domin daga cikin kalmomi na al'atiyya akwai alminna. Akwai alminna, alminna ita ma kyauta ce. Shine Allah ya ce ma annabi la tamnun tastakthir, wanda kamar annabi Suleiman da Allah ya ce haza ata'una, sai ya ce mar me famnun aw amsik. Famnun wanda kalma ce ta al'atiyya, wato la tu'ti atiyya taltamisu biha afdala minha, shine la tamnun tastaksir, karka ba da kyauta dan kana neman mafi yawa. Allah ya hana annabi kai tsaye a cikin alqur'ani kare haka. Saboda haka idan ya kasance wani zai yi hakan, kaga annabi in ya kyale shi kamar ya saba ma Allah ne. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gane halayen waɗannan larabawan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya fahimta ga wasu mutane ayyanannu waɗanda su ne suke irin wannan kyauta wanda Allah ya hana shi, karka ba da kyauta da nufin ka samu abin da yake mai yawa akan wannan kyautar. Idan wani zai aikata wannan, to annabi sallallahu alaihi wasallam zai daina karɓan kyautansa don ya zama horo gare shi. Wanda in ka dubi fassaran galibin malaman tafsiri suna cewa haramahu Allahu ala rasulihi, Allah ya haramta irin wannan kyautar ga manzon Allah. Shi annabi ba zai baka kyauta don ya samu abin da yake mai yawa akai ba, Allah ya haramta masa. لانه مامور باشرف الاداب واجل الاخلاق. saboda shi annabi an masa umarni ya riko da halaye mafi daukaka, halaye mafi daukaka, wannan don haka an hana shi. In ka lura da ita wannan ayar bata shahe mu ba, don haka yasa malaman tafsiri galibi suke cewa wannan umarnin ya tsaya ga annabi shi kadai, la tamnun tastakthir wa abahahu li ummatihi. Amma al'umar annabi halal ne, saboda haka kana iya bada kyauta da nufin ka samu wani abu akan wannan kyauta din. Da yawan malaman tafsiri suna tabbatar da haka. In ka dubi littafan tafsiri zaka ga akasari wannan ita ce fassara da suke gabatarwa. To don haka mun samu hukunci karkashin wannan hadisi, waɗannan hadisai da muka karanta, hukuncin ana iya bada kyauta, ana iya sakayya akan kyauta wanda ya samu umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan zaka bada kyauta a saka maka, kaga kyautar tayi kama da ciniki, tayi kama da ciniki, domin ka bayar ka ci riba, ka bada abu sannan an baka wanda yafi wannan, tamfar ciniki ne, wannan ba laifi bane ta fahimtar malaman sunna. Saboda waɗannan hadisai da muka karanta, misali a littafin sharhu sunna na al-Imam al-Bagawi mujallad na 8 shafin 301, waɗannan hadisai da muka karanta malamai da suka tattara su a wuri guda suka ce to yanzu menene muke fahimta game da waɗannan hadisai na manzon Allah? Idan mutum ya kawo maka kyauta bai ma sharaɗi ba, shin dole ne sai ka sakayya akan wannan kyauta? Saboda ga umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, yani alhibatul mutlaqa, alhibatul mutlaqa kyauta ce na ɗauka na baka,
التي لا يشترط فيها الثواب باب شرط ان شوى زاكا ساكا من اكون ونن كيوتا نادي باكا كيوتا شن دول سيكاي ساكايا اكون ونن كيوتا فذهب قوم من الفقهاء انها تقتضي الثواب لهذا الحديث jama'a na masana akwai malamai dake ganin dole sai ka sakayya akai saboda wadancan hadisi da muka karanta ba hadisi daya ba ba biyu ba wanda manzon Allah ya ce idan alkhairi yazo gare ka to kai sakayya manzon Allah ya tabbatar da wannan cikin hadisin Abdullah ibn Umar ya zo cikin hadisin Anas ibn Malik ya zo cikin hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari Allah ya kara musu yarda to tunda har annabi yayi umurni idan mutun ya maka alkhairi ka saka mishi to kaga kenan kaida ce to amma akwai malamai inji al-Imam al-Bagawi yace minhum man ja'ala an-nasa fil hibati ala salasi tabaqatin wasu malamai sai suka kasa mutane kashi uku game da sha'anin kyauta hibatur rajul mimman huwa dunahu mutun yayi kyauta ga na kasa da shi فهو إكرام إلطاف لا يقتضي الثواب متن ne yana sama da kai ya fi ka wadata ya fi ka samu sai ya dauki wani abu ya baka kyauta dama ya fi ka to wannan kyautar ba a neman sai ka biya shi to amma dai akwai bukatar kamar addu'a kamar godiya amma dai ba sharadi bane ka biya shi وكذلك هبة النظير من النظير to haka idan kai da abokinka karfin ku daya ne sai ya dauko kyauta ya baka bai fi ka ba baka fi shi ba to wannan kyautar ita ma ana ce mata ikramun wa iltafun kyauta ce ta karramawa kyauta ce ta tausayawa ta dada dankon zumunci da fahimta juna a tsakani saboda haka ba wai sharadi bane sai ka rama wannan kyautar wa amma hibatul adna min al'ala fayaktadi thawaba amma idan na kasa yayi kyauta ga na sama kamar misali mai gadi ne sai ya sayo abin nan da ya kadawo gida ya ce ga wannan kuma shi yake gadinka to ka san akwai magana tunda har ya kawo kyauta ya baka ya san kafi shi to akwai bukatar da yake da ita idan na kasa yayi kyauta ga na sama fa taktadi thawaba wannan ka'ida ce dole sai ka biya lian al-mu'ti yaksul biha ar-rifda wa sawab saboda duk na kasa idan yake kyauta ga na sama to yana neman sakayya ne summa qadaru sawabi ala al-urf wal ada sai malamai suka ce to yanzu tunda an samu umarnin annabi idan an ma kyauta karama wannan ramawar kamar kimanta ya yake shine al-imam al-bagawi yace malaman sunna sun ce wannan ya ta'allaka ga al-ada al'adar mutane ita ke hukuntawa in ka lura hatta a kasashen mu akwai irin wannan kyautar mata suna yin shi mata su ke rike da wannan sunnar idan buki ya tashi mace za ta aurar da yarta to wata za ta dauko wani abu ta bata kar ka dauka wannan kyauta ne a'a ina nan an rubuta ana tuna da shi ranar da nata buki ya tashi ta fa za ta nemo kuma komai dadewan shekaru ba za su manta ba duk dadewan shekaru tana tuna da abin da ta bayar a bukin yar wancan saboda haka idan bukin yatta ta taso dama dole sai an biya in ba ta biya ba to za ta sha mita kuwa ko ba za a sake kyautan ba to kaga ashe kyautan da suke yin ya dace da sunnar manzon Allah so anan kaga sakayyar ba ta da kima ta dogara ne da al'ada inji al-Imam al-Bagawi ya ta'allaka ga al'ada bisa al'ada idan mutun ya tashi aure sai wani ya dauki atamfa ya baka bisa al'ada kai kuma idan nashi hidimar ta taso me zaka bashi kowace al'umma da irin al'ada ta yadda ta saba to wannan al'ada ita ce kawai shari'a ta yadda da ita waqila qadara qimatul mawhub waqila hatta yarda al-wahibu akwai malaman da suke cewa kyautar anan idan ma aka yi ta ba daidai ba mutun yana iya cewa bai isa ba dan lokacin bukinka da ya tashi sai na bada gudunmawa da nawa bukin ya taso sai ka kawo dan abu kadan sai ya ce haba ka koma ka kara dan abin bai kai ba idan kai haka ma ba laifi bane
me yasa saboda ai wannan balaraban ya ga yawa manzon Allah annabi yace ka yarda yace ban yarda ba annabi ya kara tunda har annabi ya kara kaga idan ka kawo yana da damar yace abe mun ba saboda ka sai ka kara kai ma to hakika wadanda ke da wannan fahimtar suna da dama daga cikin masana wanda cikin su akwai al-Imam Malik Allah madaukake masa rahama al-Imam Malik in ka dubi littafin mudawwana yayi maganganu masu yawan gaske dangane da irin wannan kyauta yana cewa ma wahabta min hibatin yu'lamu annaka innama wahabtaha turidu biha wajha sawabi duk wata kyautar da kai in dai har a al'ada an san kyautar nan an yi ta ne da manufa fa in asabuka wa illa raja'ta fi hibatika idan mutum ya ki biyanka kana iya dawowa gidansa kai sallama ka ce don Allah kyautar nan na kawo ranar kaza a dawo min da abina Imam Malik ya ce eh bisa al'ada an san irin wannan kyauta dama an yi ta ne da manufa saboda haka kana da damar ka ce a biya ka wa amma ma wahabta min hibatin yu'lamu annaka lam turid biha wajha sawabi sannan akwai kyautar da mutane sun sani ita wannan kyauta ba a yi ta da nufin a biya ba sai ya ce fala sawaba laka irin wannan kyautar tunda al'ada ta sani cewar ba a yin ta don a biya to wannan ba za ka dawo daga baya ka ce a biya ka ba sai ya ba da misali misla an takuna ganiyan kai ne kana da hali mawadaci ne fatasilu ba'd qarabatika fuqara ka samu yan uwanka matalauta da ka samu talakawa yan uwanka ka raba musu kudi fatazumu annaka aratta biha sawaba bayan wani lokaci sai ka kira su kace ku dawo min da abina ai kowancen kyautar da na baku ne don ku saka min shine al-Imam Malik yace fa hadha la tusaddaqu ala dhalika wala sawaba laka wala raj'ata laka fi hibatika ba za a gaskanta ka ba kuma ba za a saka maka ba sannan baka da ikon kwace wannan kyautar me yasa saboda ai na sama ne yayi kyauta ga na kasa idan na sama yayi kyauta ga na kasa ba zai zo daga baya ce a biya shi ba saboda bisa al'ada an sani na sama in yayi kyauta ga na kasa tausayi ne baya yi da nufin ya samu wani abu a kansa nan gaba malamin ya ce hadha kulluhu qawlu malikin wannan duka wannan yana daga ainihin fahimtar al-Imam Malik da malaminsa Rabi'atu bin Abi Abdurrahman dan da yawa zaka ga fatawar waɗannan a cikin littafin al-Mudawwana yana cewa haka ma kyautar tsakanin mutum da matarsa wannan kyauta babu fashi idan mutum ya bawa matarsa wani abu ko ta bashi wani abu ana cewa husnu suhuba kyauta ce da aka yi ta saboda kyautata zamantakewa fi ma wallahu Allahu min amriha wa aujaba alaihi min nafaqatiha Allah ya wajabta maka ciyar da ita wannan mata da kulawa da dawainiyarta saboda haka idan ka mata kyauta ko ta maka kyauta wannan ba a cewa gaba zaka nemi kyautar nan a dawo ma da shi saboda haka koda aure ne ya mutu miji bashi da ikon ya ce a dawo mar da kyautar da ya bada wannan a ka'ida ta musulunci haramun ne falaisa bainahuma sawabun fima a'tahu ahaduhuma sahibahu miji yayi kyauta ga mace daga baya ya ce a dawo mar da shi mace ta yi kyauta ga miji daga baya ta ce a dawo mata da shi wannan bai dace da sunnar manzon Allah ba wala iwada illa an yashtarita ahaduhuma ala sahibihi amma ga fahimtar al-Imam Malik inda a ce za a yi sharadi wance zan baki kaza amma sharadi zaki min kaza sai ta ce na yarda to an gama al-muslimuna ala shurutihim in ji manzon Allah musulmai suna tsayawa ga sharadin su Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
الحمد لله فأما كمر وصما لمي عند يازو تكين بيان الإمام الشوكاني الكتاب النيل للأوطار الإمام الشوكاني يكاو أن حديثي وصدا تكي ودن مكا كرنتا أنا جزء نشيدا شافي نقوما يتي ذهبت الحنفية والشافعي في أن الهبة لثواب باطلة أما الإمام الشافعي da al-imam abu hanifa su sun ki aiki da wadannan hadisi saboda suna cewa duk kyautar da zaka yi da nufin ka samu lada wannan kyautar haramun ne la tanaqidu li'annaha bai'un majhul saboda ka maciniki ne idan zan baka abu da nufin ka saka min to tamfar ciniki ne sannan kuma cinikin ma majhuli dan baka sani ba da me za a saka maka shi wancan da ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam raqumi guda ya samu guda shida zai yi ya ka samu wanda zai irin wannan kyauta ba lalle bane ka samu daidai da abin da ka bayar ko mafi saboda ka dai ciniki ne majhuli ciniki majhuli kuwa mun karanta ka'idar cinikayya da zaran an jahilci abin to wannan ciniki yana haramta wa li'anna mawdi'al hibati at-tabarru kuma saboda asali kyauta in ka ba da ita ai ka rabu da abu ne domin Allah ka bar wannan abin at-tabarru wa kad kana ba'du ahli al-ilmi wal fadli yamtani'u wa ashabuhu min qabul al-hadiyya min ahadin aslan akwai malaman da ma ba su karban kyautar gaba ɗayan ta la min sadiqin wa la min qaribin wa la ghayrihim koda aboki ne ya ba da kyauta ba za su karba ba koda dan uwa ne ya ba da kyauta ba za su karba ba me yasa dalika la fasadid niyyati fi hadha zamani idan kace za ai kyauta tana da kima a sunnar manzon Allah yace to mutanen da suka yi zamani da annabi ba irin su bane a yau niyya ta lalace a yau saboda haka yi suka ce kyautar ma ba za su karba ba to babu shakka in ka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaka ga wasu hadisan wato suna fadaitarwa game da karban kyauta akwai waɗanda kuma suna haramta ma kaje kake karban wannan kyauta kamar misali hadisan Abdullah ibn Mas'ud wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yace ajibu da'i wa la taruddul hadiyya manzon Allah yace ku amsa mai gayyata idan mutun ya gayyace ka ka amsa mishi yana da liyafa na abinci kaje matukar ba wani haram bane a wannan gurin ko kuma kana da uzuri idan an gayyace ka cin abinci manzon Allah ya ce ka amsa wala taruddul hadiyya sai manzon Allah ya ce kar ku yadda ku mayar da kyauta to kaga nan an hana ka mayar da kyauta in an baka kyauta kenan zaka karba hadisin kuma ya inganta yana sahihul jami'i sagir hadisin 158 yana irwaul galil mujalla na 6 shafi na 59 to sannan akwai hadisin sayyiduna umar kana annabiyyu yu'tina al-ata'a Sayyidina Umar yace annabi yakan bani kyauta fa aqulu sai in ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam a'tihi man huwa afqaru ilayhi minni ya rasulullah ni ina da bukata ina da wadata ka dauki kyautan nan ka ba mu wanda yafi ni bukata Sayyidina Umar ya ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah yace khuzhu ka karbi wannan kyautan idza ja'aka min hadhal mali shay'un idan dukiya ta zo maka wa anta ghayru mushrifin kai ba kwadayin abun kai ba wala sa'ilin kuma ba roko kai ba kana zauna kurum sai wani kawo kyauta ya baka manzo Allah ya ce ka karba fa khudhu wa ma la fala fala tudbihu nafsaka amma idan dai abu ne wanda akwai kwadayin rai akai to shine wanda zaka ki karba saboda ranka ke kwadayin samu abin ko kuwa ka roke shi hadisin yana sahihul bukhari musamman al-imam al-bukhari ya masa babi babu man a'atahu Allah shay'an min ghairi mas'ala wala israfi nafsin kai ne kana zaune sai ga dukiya ta zo maka baka roka ba baka yi kwadayi ba wannan hadisi ya nuna cewa komai kudinka komai darajarka idan wani ya baka kyauta bai kamata ka ki karba ba abinda manzon Allah ya ce idza ja'aka min hadha al-mali shay'un wa anta ghairu mushrifin wala sa'ile
manzon Allah ya ce fa khudhu, dukiya ta zo maka baka yi kwadayinta ba, baka roka ba, manzon Allah ya ce ka karba. Idan baka karba ba, shi wanda ya bada kyautan nan kaga dai samu raunin zuciya, dan zaka samu akwai wadanda za su tafi aikin haji daga Najeriya, wanda yana yawan faruwa, wasu za su da yaushe kai kudi, saboda shi yana ganin mai kudi ne ya tafi Makka. Saboda haka manzo Allah ya ce ka karba, idan baka da bukata sai ka bawa mabukaci. Da yazo ya ce ga zai baka kyauta, karban kyautan wajibi ne. Ka dubi sharhin wannan hadisin a littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, mujallal na biyar shafi na 84, da sharhin Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla a mujallal na 9 shafi na 152. Zahiri hadisin manzon Allah ya nuna cewa wajibi ne duk wanda aka ba mu kyauta ya karba, wajibi ne. So magana cewa akwai malaman da suke ganin ba za ma ka karbi kyauta ba, ra'ayinka, wannan ya saba ma nassi karara daga manzon Allah. To amma kuma ba duk malaman sunna ne suka yadda cewa wajibi ne karba, suka ce ai abin da ya faru ga sayyidina Umar kyauta ce na baitul mali, kyautar baitul mali wanda annabi sallallahu alaihi wasallam dama akwai dukiyar da yake warewa yana ba mu mutane. To sannan sayyidina Umar likaunihi amila, aiki yayi, manzon Allah ya biya shi sai ce a ka ba wani. Al-Barri mujallal na 21 shafi na 18. Haka nan Rawdatu Talibin na al-Imam an-Nawawi, haramun ne amma kyauta ka ki karba. Al-Imam an-Nawawi a littafin Al-Majmu' a mujallal na 6 shafin 234 yace idza urida alayhi malun min halalin ala wajhin yajuzu akhdhuhu ولم يكن منه مسألة ولا تطلع إليه جاز أخذه بلا كراهة ولا يجب. إذن وني يزوي باك كيوتا وده ونن توسييني. أما إذن نكسا يي كيوتا غنى سما تو دول نسما ننسي يي ساكايا دولني. سو ده ودن چان حديثي دمو كارنتا بخلاف ما يحبه الأعلى للأدنى مي دليلي مواظبته صلى الله عليه وسلم. ونن حديث عائشة. Aisha tace annabi ya kasance yana karban kyauta yana sakayya, kaga kenan har yaba duniya aikin sa kenan. Idan ka bashi kyauta zai saka ma, idan ka bashi kyauta zai saka. Almuwazaba ashe ya nuna cewar matukar mutun ya ma kyauta, idan dai na kasa da kai ne to wajibi ne sai ka mar sakayya akai. Amma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suna mana ishara da cewar ba ma na kasa yayi kyauta ga na sama ba, koda na sama din ne yayi kyauta ga na kasa, ana bukatar wannan sakayya din. Manzon Allah ya ce idan ba ka da abin da zaka saka sai ka mar addu'a, ka nuna yabonka game da alherin da ya maka, kuma kai ta masa addu'a har dai sai ka ji cewar yanzu ka saka ma wannan bisa alkhairi da ya gabatar gare ka. ومن حيث المعنى ان الذي اهدى قصد ان يعطى اكثر مما اهدى. idan mutum ya bada kyauta na kasa ya ba mana sama da shi kyauta, munufarsa ita ce ya samu abin da yafi wanda ya bayar. fala aqalla an yu'awwada bi nadhir hadiyatihi, mafi karanci shine kai mar irin abin da ya baka, mafi karanci. To da can wannan ita ce fatawar al-Imam Shafi'i, saboda al-Imam Shafi'i al-majirin al-Imam Malik ne yayi karatun muwatta gaban al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. So fatawassa ta farko yana tare da al-Imam Malik, amma daga baya shine da shi da al-Imam Abu Hanifa suke cewa al-hibatu lithawabi batilatun la tanqidu li'annaha bai'un bi samanin majhulin, suke cewa ai duk kyautar da za a yi da nufin a yi sakayya akan ta kaman ciniki ne. Idan ko ciniki ya zamanto ba shi da kuɗi da aka sani, an jahilci kuɗi, duk cinikin da za a yi idan an jahilci farashin kaya, to wannan cinikin ya ɓaci. Saboda haka bisa ga wannan kiyasi suke ganin wato laifi ne. Amma al-Imam Malik babu shakka dalilansa suna da ƙarfi da shi da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Malamai waɗanda ke tafiya kan hadisi da dama suna tabbatar da wannan hukunci. Shi yasa Ibn Hajar ya yi babi a kai, ya kawo kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sunna tana nan tana aiki.
wannan sunnar tana nan tana aiki don haka mata musulmai yana da kyau a jinjina musu sun yi kokari saboda riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan za a tafi da shi a tafarki na kwarai fa nasu yahdunahu wa yantazuruna raddahu lahu ka ba da kyauta kana jiran a saka ma wannan wata hanya ce ta taimakekeniya kuma abinda suke yana karfafa soyayya da kusanci tsakanin su inda a ce maza suna yin irin yanda mata suke to da al'amuran aure sun zo da sauki idan hidimar biki ta kama ka shi da idan ka gama bikin sai kuma a koma neman inda za a samu bashin yanda za a ciyar da iyali saboda duk abin da ka tara ya kare amma idan mace ta tashi hidima lokacin take yin kudi so kaga sai zaman to akasi wanda wannan yana daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abu ne mai kyau idan mutum ya tashi hidima jama'a su taimaka mar amma kuma a fuska ta tsari na sunna ba tsari na shedanci ba don akwai tsarin shedanci idan ana so a yi wannan sai a yi ajo saboda haka sai a kira wani makidi ya taho yana kida ango ko wani ya tashi yana rawa ana manna mar kudi kaga wannan ba taimako ne da manzon Allah ya ce a yi ba ba irin wannan ne kyautar da musulunci ke kwadaitarwa akai ba kyauta ce wanda za ka yi tsakaninka da mutum ka yi shi ne saboda taimako gare shi to baya ga wannan idan ka dubi waɗanda suka yi shugabanci a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sayyidina umar zamanin sayyidina umar yana halifanci wanda kitabul musannafat duk sun kawo labarin yana kitabul musannaf na al-hafiz abdurrazzaq yana kitabul musannaf na ibnu abi shayba daga mujallal na shida shafin 372 zuwa sama kuma hadisan ya kawo su bi asani da sahiha akwai hadisin muhammad bin ubaidillah saqafi yace kataba umar ibn al-khattab sayyidina umar ya taba rubuta doka innan nisaa yu'tina azwajahunna ragabatan wa rahaba fa ayyuma imra'atin a'tat zawjaha shay'an fa aradat an ta'tasirahu fa hiya ahqqu bihi sayyidina umar a zamanin sa yace mata a zamanin nan suna yi wa mazan su kyauta na dole ba da son su ba ko da yake asali idan mace ta yi wa mijinta kyauta ba dole bane ya biya idan miji ya yi wa matarsa kyauta ba dole bane ta saka akai amma sayyidina umar yace yanda a wannan lokaci mata suke wa mazan su kyauta na dole saboda a zauna lafiya ko dan su faranta ran mijin sayyidina umar yace to idan mace ta yi wa mijin ta kyauta bai saka mata ba tana da damar ta ce ya dawo da wannan kyauta sayyidina umar yayi wannan doka kaga kenan yayi aiki da wancan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan akwai hadisin ibrahim an-nakhai anna umar ibn al-khattab qala man wahaba hibatan li ghairi zi rahimin duk wanda ya bada kyauta sayyidina umar yayi doka duk wanda ya bada kyauta in dai ba dangin sa bane yaqbiduha fa huwa ahqqu biha an yarji'a fiha ma lam yusab alaiha in dai ba dangi bane ba kyautan nan kai ta don zumunci bane to idan ka bada kyauta ba a saka maka ba kana da damar ka ce a dawo da wannan kyautar a zamanin sayyidina umar yayi doka akai yace aw yustahlaku aw yamutu ahaduhuma sai dai fa idan ɗaya daga ciki wani daga cikin su ya mutu ko abinda ka bada kyautan ya bata amma idan wannan abin yana nan ba a saka maka ba wato sayyidina umar yana cewa kana da damar ka kawo ƙara zan karba maka wannan kyauta mai da maka abinka so ashe kenan wannan sunnar tana nan tana aiki wanda yana cikin dalilai da ibn hazm ya kawo su a cikin littafin al-muhalla mujallal na 8 shafi na 76 ibn hazm ya ce wa sahhal qada'u biha wanda wannan dokar ta sayyidina umar manyan alƙalan duniya a zamanin sayyidina umar sun yi aiki da wannan doka a kotuna akwai shuraihu akwai al-imamu sha'bi akwai mansur bin al-mu'tamir sannan akwai hadisin abdullahi bin umar wanda shi ma ya inganta abdullahi bin umar ya ce man wahaba hibatan liwajhi thawabi fala ba'sa an yarudda wanda ya bada kyauta a fuskar neman lada to idan ba a bashi ladan ba yana da damar wato ya ce a dawo mar da kyautan sa wannan yana littafin muwatta al-imamu malik ya kawo labarin sayyidina umar
ta riwayar Marwan ibn al-Hakam shine hadisi na 805 kuma labaran sayyidina Umar da Abdullah ibn Umar suna da yawa isnadin ya inganta in ka dubi Irwa'ul Galil mujallal na 6 shafi na 55 saboda haka yasa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani daga cikin fitattun malamai a mazhabar Malikiya yake cewa wa bihadha na'khudh saboda haka yasa muka rike hadisan manzon Allah da kuma bayanan sayyiduna Umar da irin hukuncin da ya aiki da shi akan cewar man wahaba hibatan li zirahimin idan mutum ya bada kyauta ga danginsa saboda sada zumunci aw ala wajhi sadaqatin ko ya bada kyauta ta fuskar sadaka faqabadaha al-mawhub lahu wanda aka ba mu kyauta ya karba falaysa lilwahibi an yarji'a fiha wanda ya bada kyautan bashi da iko ya ci a dawo masa da ita wa man wahaba hibatan li ghayri zi rahimin mahramin wa qabadaha wanda ya bada kyauta ga wani wanda ba danginsa ba kuma ba ta fuskar sadaka ba ya bada kyautan da nufin cewa a saka mar falahu an yarji'a fiha idan ba a saka mishi ba yana da damar ya ci a dawo mishi da ita illam yusab minha aw yuzad khayran fi yadihi aw yakhruj min mulkihi ila mulki ghayrihi saboda ka bisa al'ada wannan sunnar tana nan tana aiki tana ana la'akari da al'adar mutane ta wajen sakayyar wannan kyauta da mutun yayi fa idza ulima bil urfi anna al wahiba qasada bil hiba al thawab ya zamu yi mu gane kyautar da ka bayar ne da nufin a saka maka ana la'akari da al'ada shin a al'adar ku idan mutun yayi kyauta wannan kyautar yayi ta ne da nufin a saka mar kaga bisa al'ada ta arewa mun riga mun sani mata ke yi to mata idan sun yi wannan an sani idan mace hidima ta same ta sai wata mace ta aiko wata kyauta wannan kyautar an sani ta yi ne da nufin a saka mata wannan ita ce kadai muka sani a arewa saboda haka banda wannan kyautar kaga kenan wannan sunnar bata shafe mu gaba ɗaya ba sai fa idan mutun na ƙasa yayi kyauta ga na sama da shi kaga wannan manufa ce a bayyane yayi kyautan nan saboda a saka mar ne wanda wannan hukunci yana hawa kan mutumin da aka yi wa kyautan wajibi ne sai yayi sakayya akai wannan ya taho cikin bayanai na malamai da dama waɗanda suka yi sharhi akan waɗannan hadisai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai kuma Allah ya gafarta mana ya tabbatar da mu akan sunnar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wanda ya rubuta tambaya menene hukuncin wanda baya kula iyayensa menene hukuncin mutanen da mutumin da baya kula da iyalansa da farko iyayensa na biyu kuma iyalansa babu shakka laifi ne akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu idan da za a tashi a lahira mutum iya laifinsa shine yayi watsi da iyali manzon Allah ya ce wannan laifin kadai ya isa kai shi wuta a ce laifinka kenan kurum ta gefen sallah azumi komai ka kiyaye amma da aka tashi a lahira kayi watsi da iyali manzon Allah ya ce shi kadai ya isa mutum ya zauna a wuta ba karamin laifi bane Allah ya tsare mu kuma game da iyaye akwai hadisi manzon Allah ridallahi fi ridal walidain yardan Allah yana tare da nasu duk wanda ke so ya samu yardan Allah dole ne ya nemi yardan iyayensa don haka ba karamin laifi bane mutun ya watsar da iyayensa kuma yana samun fushin Allah tabaraka wa ta'ala wato shi Allah subhanahu wa ta'ala idan yayi fushi da bawa to wannan fushin yana zama lahani ga rayuwar wannan dan adam sannan baka sani ta ina fushin zai sauko ba da ka sani ba yau ne gobe ne zai sauko ma ta hanyar sana'arka ko a gidanka ko a hanya ko ta iyali baka sani ba so musibar tana nan kofar ta abude ne wato idan mutun ya jawo makansa fushin Allah to kamar abinda Bahaushe ke faɗa ne taran aradu da ka baka ma san ta ina musibar za ta same ka ba Allah ka tsare mu sai nan a ƙarshe menene hukuncin mutumin da yake da mata fiye da daya amma yayi watsi da daya ta kai ma ya bar tarawa da ita to wannan laifi ne kuma tana da damar ta yi ƙara don abin da shari'a ta nuna kenan idan ta ki ƙara to ita ta cuci kanta
ya kamata ta yi ƙara idan mijinta ya yi watsi da ita saboda kada ya kai ta ga aikata laifi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuhawwilu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa min al-yaqini ma tuhawwilu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.